قال حدثني الليث قال حدثني يزيد هو ابن عبد الله ابن الهاج عن عمرو بن ابي عمرو عن انس بن مالك قال يجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يجي ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم ينا فدر تشيوا inni anni yace ina kuku anni au inni inni qala inni abdullah ibad al qawl inni abad al masdar za ce anna au anni amma bad al qawl inni qala inni abdullah atani al kitab wa jani qala inni manzo allah sallallahu alaihi wasallam yace tabbas lalle ni la awwalun nasi tanshaqqu al-ardu an jumjumati yawm al-qiyama wala fakhra manzo Allah ce ni ne farkon wanda kasa za ta tsagi ya fara fitowa shi aka ce jumjuma jumjuma shine kashin kokon da ke kai inda kokolwa ke wala fakhra yace ba da al-fakhri ba wa uqta liwa'ul hamdi wala fakhra za abani kuma liwa'ul hamd bab da al-fakhri ba tutan godiya daraja ce in aka kawo liwa'ul hamd za aba wanda yafi kowa ne wa ana sayyidun nas yawm al-qiyamati wala fakhra manzo Allah ce ni ne shugaban mutane ranar tashin al-qiyama wala fakhra ba da al-fakhri ba wa ana awwalu man yadkhulu al-jannata yawm al-qiyamati wala fakhra ni ne farkon wanda zai shiga aljanna ranar tashin al-qiyama ba da al-fakhri ba to sa'annan sai nuna yadda za a yi ya shiga aljanna yace wa ati babal jannati sai na zo kofan aljanna fa akhudh bi halaqatiha sai na kama abin bude kofan aljanna din fa yaquluna man hadha sai a tambaya da an ji motsi sai ce wane ne wannan fa aqulu sai na ce ana muhammadun fa yaftahuna li fa aqulu sai na ce ana muhammadu ni ne muhammad fa yaftahuna li sai abu da min kofa dama ni aka ce sai nazo abu da duk wanda ya zo rannan bakin kofar nan ba za a bude ba ko annabi adam ya zo ba za a bude mishi annabi ibrahima annabi nuhu annabi musa duk annabawa baki daya ba za a bude mu kowa ba abinda aka ce musu sai muhammadu ya zo yace wane ne wannan yace ana muhammadu ni ne muhammad to shikenan dama kai aka ce a bude wa wannan kofa fa yaftahu dali sai a bude min kofar aljanna fa adkhulu sai na shiga fa ajidu aljabbara mustaqbili sai aka kawo sifar jabbiran jabbar saboda ranan tashin alqiyama ne sifatul intiqam sifatul quwwa sifal jabarutiya sai na samu aljabbar gabana ina mana jabbar gabana sai Allah ya tajalli sai ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi ma dusan Tur Sina a tajalli annabi Musa ya gani ko da annabi Musa ya gani sai ya fadi ya suma to manzon Allah in Allah ya tajalli ya gani sai ya fadi ya yi sujjada akwai bambanci tsakanin wanda ya gani ya firgita ya fadi ya suma da wanda yana gani ya fadi ya yi sujjada akwai bambanci ko ba bambanci fa asjudu lahu sai na yi sujjada fa yaqulu sai Allah madaukakin sarki yace irfa rasak ka tashi ka daga kanka ya muhammad kaga girmamawa ke irfa rasak ya muhammad irfa rasak ya muhammad girmamawa ke takallam yusma aminka kai magana za a saurare ka wa qul yuqbalu minka ka fada za a karba me bambanci tsakanin takallam da qul akwai bambanci ko ba bambanci takallam yusma'a mink wa qul yuqbalu mink akwai bambanci ko duk ɗaya ne akwai bambanci ko ba duk ɗaya ne menene bambanci takallam yusma'a mink
kai magana za a shaurare ka me yiwa a shaurare ka bai ma abin da kake so ba ba haka bane ba amma wa kul yuqbalu minka ka fada abin da ka fada za a karba za a yi maka washfa tushaffa ka nemi ceto za a baka ceto fa arfa urasi sai na daga kaina fa aqulu sai na ce ummati ummati ya rab malamai suka ce bambanci anan shine duk wani wanda ka gani farfajin alkiyama din nan rannan tun daga annabi adam har zuwa karshen annaba da manzannai kowa yana cewa nafsi nafsi kowa ta kansa yake kowa ta kansa yake kowa sai ce Allah yayi fushi da bai taba yin irin sa ba ni kaina ban san me matsayi na ba yau annabi Musa ce ni da daddanki ba kifi ya mutu ina me zan ba min iyaye na san matsayi na a yau wannan ce nayi ƙarya so dai kuma wannan ce nayi kaza wannan ce yayi nayi kaza amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk da wannan girman wannan wajen da firgita da menene sai ce ummati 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 ya rab ummati ummati ma'ana al'ummas al'amarin al'ummas shike damun shi fa yaqulu sai a ce izhab ila ummatika to wannan maganar an shiga aljanna ana cikin aljanna kenan an gama da wannan sai aka dawo wata magana sai aka ce izhab ila ummatika faman wajadta fi qalbihi mithqala habatin min sha'irin min al-imani fa adkhilhu aljanna wa'anda aka saka su ta kaje cikin al'ummarka wanda kaga yana da imani ko da kwatankwacin menene ka fitar da shi an baka ceton shi ka shigar da shi aljanna fa azhab sai na tafi faman wajadtu fi qalbihi mithqala zalika adkhaltuhum aljanna sai na je wa'anda aka bani izini din sai na shigar da su aljanna fa ajidu aljabbara mustaqbili fa asjudu lahu sai kuma na saki gani na biyu aljabbar yayi tajalli gabana ina kallon shi sai na yi sujjada fa yaqulu irfa rasak ya muhammad wa takallam yusma wa qul yuqbalu mink yuqbal mink washfa tushaffa fa arfa ra'si fa aqulu ummati ummati ya rab فيقول اذهب الى امتك فمن وجدت في قلبه مثقال حبه من خردل يزو ان قار ركي ابن ده wanda ka samu cikin zuciyarsa imani kaman kwayar kwayar menene da menene menene da menene yanzu duk wanda ka samu cikin zuciyarsa akwai kaman kurar taga komin kankanta sa imani mithqala habatin min khardal min imani من الايمان فادخله الجنه كشغد دشي الجنه الله يبارك اذني فاذهب فمن وجدت في قلبه مثال ذلك ادخلتهم الجنه سنجي وان ده سامو ايماني غرغره وان ده كبان اذني دين نان اچين ازوكاتسو سينا شغد دسو الجنه وفرغ من حساب الناس الله مروكين سركي اي حسابي ai hukunci wa qada al faragu inda Allah shine yayi hukunci wa udkhilu man baqiya min ummati min an-nari ma ahli an-nar to sai wa'ansu cikin al-ummar manzon Allah musulmai kenan suna cikin wuta tare da ɗan wuta fa yaqulu ahli an-nar sai ɗan wuta saboda waɗannan sun zo ziyara ne za su fita wayancan kuwa mazaunin su kenan khalidina fiha abadan shi sai musulmi yi musuluncin ku amfanin meye muku gashi yanzu yau mu da kuke cikin wuta me amfanin musuluncin da kuke a duniya kenan ma agna ankum annakum kuntum ta'buduna Allah wa la tushrikuna bihi shay'a me amfanin musuluncin da kuke a duniya gashi yanzu mu da ku muka saurara cikin wuta fa yaqulu aljabbar sai Allah madaukakin sarki yace fa bi'izzati na rantse da buwayata la utiqannahum minan nar wallahi zan enta su daga wuta fayursalu ilaihim fayukhrajuna minan nar wa qad imtahashu sai a aika a ce aje a fitar da su wayannan nagoranta musu
a duniya kuna musulunci yanzu me musulunci an fara muku gashi shaura mu da ku duka a cikin wuta sai Allah ce to na enta su karamci karama daga Allah rahma daga Allah na enta su sai aje a dauko su daga cikin wuta sun kone sun babbake fayadkhuluna fi naril hayat fayanbutuna fihi kama tanbutu alhibatu fi ghatha'is sayl sai a fito da su daga cikin wuta sun kokkone sun babbake sai aje a shigar da su a cikin wata korama wani ruwa ma'ul hayat ake cewa wannan sai a shigar da su sai a wanwanke su sai ga sun toho kaman yadda ake shuka alhibba wani tsiro ne da yake fita bakin kogi bakin ruwa yanzu sai ga ya girma wayuktabu baina ayunihim sai a rubuta akan goshin su ha'ula'i utaqa'ullahi wa'annan entattun Allah ne Allah ne ya ento su daga wuta fayuzhabu bihim fayudkhaluna aljannata fayaqulu lahum ahlul janna sai aje da su a saka su aljanna fayudkhaluna aw fayadkhuluna aljannata sai su shiga aljanna to sai ɗan wa'anda aka tarar a cikin aljanna din sai su ga akan goshin su aruta ha'ula'i aljahannamiyuna mana wa'annan daga jahannama suka fito suka zo suka shiga aljanna fa yaqulu jabbar bal ha'ula'i utaqa'ul jabbar shi Allah ya ce a wa'annan entattun aljabbar ne Allah madaukakin sarki aina mahallu shahid na bayanin fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ko ina ya fadi wannan babban mahallu shahid rannan kowa ta kansa yake amma manzon Allah yana ummati ba ta kansa yake ba za al'umma sai yake an fahimta sannan kuma wannan shafa'a da aka bashi yaje ya ceto wa'anda ke cikin wuta komin kankantar imani a cikin zuciyar mutum sai a cire shi sai a ba manzon Allah izini yaje ya cire shi ya saka shi cikin aljanna an fahimta wannan duk yana nuna daraja da fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan halitta kenan kai ai manzon Allah tun duniya Allah ya yabe shi da wannan ma zaqal basaru wa ma taga laqad ra'a min ayati rabbil kubra an fahimta ma'ana aka dauke shi daga makka aka je da shi ya hau sama inda bai taba abinda ba a taba gani ba mala'ika jibrilu ma dake hawa yana sauka yau da kullu sai da yaje inda aka shata mishi layi yace iyakaci na anan bazan iya tsallakawa ba kai ka tafi manzo Allah ya je ga komai amma Allah ya bai shi ce ma zaqal basaru wa ma taga bai rikice ba komai yana manzo Allah ya ce ya ga kaza har yaje zanta da Allah madaukakin sarki bai rikice ba saboda me Allah ya kinsa shi ya sa masa karfin da zai iya yin wa'annan duka ba tare da ya ji tsoro ko ya rikice ba saboda habishi ne ana habibullah ba haka bane ba to shi yasa da aka zo ranar lahira dama Allah ya kinsa shi ya ce ni ne zan yi musu ceto ni ne zan yi musu khutba in suka ni ne zan yi musu kaza kaza in suka yi kaza to Allah sai Allah ya kinsa shi ya sa masa karfin zuciya ya sa mishi zantuttuka ya sa mishi komai da komai ya bashi izini ya zo yana magana yana musu bayani annaba da manzannai ke an fahimta صلى الله عليه وسلم قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن يونس ابن ميسرة عن أبي إدريس الخولاني عن ابن غنم قال يجي نزل جبريل على رسول الله صلى الله عليه وسلم ملائكة جبريل يا سوكم منزل الله صلى الله عليه وسلم فشق بطنه سيتساغ تشيكسا ثم قال جبريل سأن سي جبريل يتي da yatsaga she fesa abubuwa na hikima na komai da komai ya fitar da rabon sheidan fa qala thumma qala jibril sa'an sai jibril yace qalbun wakiyun ai zuciya mai karfi
fihi uzunani sami'atani, ga kunnaye masu ji da bi, wa ainani basiratani, da idanuwa masu basira, ba masu gani kadai ba fa, wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna, suna gani amma ba su da basira. Amma wannan yace basiratani shine Muhammadun Rasulullah al-muqaffi, yana cikin sunan nakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine al-muqaffi al-hashiru khalaqaka qayyim khalquka qayyimun, haka aka halicce ka halittar, wa lisanuka sadiqun wa nafsuka mutma'innatun, abinda Jibril ya fada kenan, in bai gani ba zai fada, ya gani ne ai ya sani, ko sai ya fada ko. Kala Abu Muhammad waki'un yani shadid, zuciyarka na da karfi, mai karfin zuciya ne, in ba haka ba wanda zai shiga Lailatul Isra wal Miraj sai ya rikice, sai ya rikice ya rasa abin da zai yi. Amma kana cikin natsuwa hakka je ka dawo sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية عن عروة بن رويم عن عمرو بن قيس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي منزل الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن الله أدرك بي الأجل المرحوم الله مدوك كين سركي يا كاوني يا سكاني كين الأجل المرحوم أجلي أبن ورحمة aiki kadan lada da yawa shine al-ajrul marhum kenan. Yahudawa aka ce akwai aiki daga safiya zuwa tsakar rana, nasara aka ce akwai aiki daga tsakar rana zuwa azhar ko al-asr, za a baku kaza, kowa yayi aka bashi. To musulmai sai aka ce daga al-asr din nan dab da faduwar rana kuka yi aiki, sai su aka ba su ma wanda yafi wacce, suka ce ya manzon ya Allah ya rab ya yamo muka yi aiki mai yawa, aka ba mu su suka yi aiki mai kadan aka ba su, sai ce na zalunce ku ne, hakki ban ba ku hakkin ku ba, na ba ku hakkin ku, su kuma falalata ce nake ba wannan na gara ma, ba ku da hujja da za ku ji, kai aiki a baka kasa da aikin ka shine an zalunce ka, amma kai aiki aka baka hakkin ka, to don an ba wani sama da hakkin ka, ai ba a zalunce ka. To waqtasara li ikhtisara, Allah ya tattara mini kalmomi, kalma ɗaya man bana jawami'ul kalimi kenan, kalma ɗaya manzon Allah zai faɗa, in an zo za sharha ta shi an samu shafuka guda nawa. Fanahnul akhiruna, mu ne ƙarshen al'umma, wa nahnu sabiquna yawmal qiyamati, mu ne kuma ke riga kowa ranar tashin alkiyama. Wa inni qa'ilun qawlan ghayr fakhri, zan faɗi magana ba da alfahari ba, Ibrahimu khalilullahi ne, wa Musa safiyullahi, Musa kuma zababben Allah ne, wa ana habibullahi wa mai liwa'il hamdi yawmal qiyama, ni ke rike da liwa'ul hamdi ranar tashin alkiyama. Wa inna Allah wa'adani fi ummati wa ajarahum min thalath, Allah ya yi min alkawari a cikin al'ummata, ya kare su da abu guda uku, la ya'ummuhum bisanatin, ba zai hada musulmai duk su zamo fari ya same su da yunwa da talauci, duk a rasa wanda zai kula da wani ba, duk inda aka kai da talauci, duk inda aka kai da zafi, duk inda masu mulki suka rike dukiyar kasa, duk inda ba su kaza, al'umma musulmi suna ci suna sha, ko da dadi ko ba dadi, wannan alkawari ne Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka rike dukiyar kasa ko ka sake ko ka bayar ko kar ka yi, duk yadda aka yi, sai dai a ce ko da dadi ko ba dadi, amma al'umma za ta rayu. Ko ba dadi za ga almajiri ya zo yana bara a bashi tuwo, ko ba dadi za shi ya ce ba, Allah ya yi wannan alkawarin, ba zai hada al'umma annabi baki daya da talauci da yunwa ya kashe su ba har abada, Allah ya hana wannan. Yasa duk abinda zaka yi lokaci zai zo ya wuce, wannan ya zo lokaci zai zo ya wuce, wannan ya zo lokaci zai zo ya wuce, al'ummar annabi ummatun marhuma, wala yasta'siluhum aduwwun, alkawari na biyu,
kada wani makiyi abokin gaba ya zo ya yi musu kisan kare dangi. Ma'ana manzon Allah, Allah ya mishi wannan alkawari. Al'ummar annabi ba wanda ya isa ya zo ya hada su, baki ɗaya kashe su ya zama babu su ba. Shi yasa ko makaman nukiliya aka yi ko menene aka yi, ku da kuke da makaman nukiliya, in kun harba ku za ku fara mutuwa. Wannan al'umma Allah ya kiyaye ta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk hire-hiren da ake yi sai dai ku yi iya ku kashe abin da za ku kashe. Al'umma na nan sai an yi harba nukiliya din, an yi duk abin da za a yi, ana jiran a ji kuma ya kare, sai ga wani talaka ya tashi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sa'annan ya kawo su bamfin da ba sa so, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ku taho ku yi sallah, ku taho ku taho. Sai har yanzu ɗannan suna nan, har yanzu Muhammadu yana da mabiya, ta muke sun kare, ina za ku kare su, ku halice su. Wannan duniya sai ran da Allah ya ga dama zai nade ta fa, ba wanda ya isa ya tashe ta sai ran da Allah ya ga dama. Kaddara ma za su tashi duniya din su kullum suna wa Allah su harba makaman nukiliya din. Mai tallan gishiri ya ce a shiga ruwa, wanne mai tallan yaro, in an shiga ruwa wa yake da kasara? Wa yake da kasara? Ku ne ba ku da rabo a lahira, kuma ku ce za ku tashi duniya, banda duniya ba abin da kuke da shi. In kun tashi duniya sai me? Ku ke da kasara. Sai yasa kullum sai wannan yana tsoratar da wannan, wannan ya tsoratar da wannan, suna wa Allah su harba nukiliya din duniya ta tashi. Wa ke da hasara? Su ke da hasara. Abinda ba sa so din wallahi sai sun ji shi. Talaka zai tashi, watakila ba shi da abinda zai ci ma. Da lokacin sallah ya kai sai ce a Allahu akbar, ya daga muryarsa ko'ina, inda ka ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, wai me kenan, tawaye kenan na karshe. Duk wani kabiru Allahu akbar minhu, duk wani mai ji da kanshi Allahu akbar minhu, duk wani mai mulki Allahu akbar minhu. Wa yake fadar wannan? Talaka zai tashi ya fadi wannan. Sa'annan ya daga murya shi ce ashhadu an la ilaha illallah, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ku shaida ko kar ku shaida, ni ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan kalmar da ba kwa so ga ta kuma sai an fade ta. Makaman nukiliya ba su isa su hana a ce Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi wannan al'umma wannan albarka, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ce wala yasasiluhum aduwun, babu wani makiyi da zai zo ya ce bara mu gama da su baki ɗaya mu hana musulunci. A'a, duk inda ka sani yanzu ana kiran sallah ana sallah, duk kasan da suka sani suka ce ba sa son musulunci akwai musulmai kuma ana sallah. Banda Allah ya zai wannan, banda manzo Allah aka taba yi ma wannan, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Shi yasa sai dai ka yi iya abin da za ka yi, ka je ka tarar da sakamakonka. Wala yajma'uhum ala dalala, kuma Allah ya yi ma manzo Allah alkawari ba zai taba hada al'ummarsa duk akan bata ba, duk a hadu a bata. Allah ce la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haq mansura, duk inda mutane suka yi zaka samu wani suna ciki suna cewa a Allah da manzonsa su kadai kamata, su kadai za a bautatawa, babu shirka kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai za a bi, ba bid'a kenan, ko a zage su, ko a dake su, ko a basu, ko a hana su. Waɗannan suna nan ba wai da son ransu suke ba, haka Allah ya shirya al'amari, ko ba sa so haka za a yi. Me yake ba da tsoro? Ba abin da ke ba da tsoro, ba abin da ke ba da tsoro. Wa al'ummar manzon Allah dai duk abin da Turawa suka shirya na sai an wahal da mutane sun zo suna cin abinci a juji, in sun zo za su wuce shataletaren gidan murtala shi ana a zungure su da burodi, kusai burodi, kusai burodi, masu tallan burodi ya suke yi. Sai wannan mutanen har yanzu suna nan suna jiran su ji ana ci abinci a juji ko ana mutuwa, kamar yadda kasan inda ake mutuwa. Sai sun zo shi ga ana biredi za ka saya mai gida shikenan abinci, har yanzu ba fara cin abinci a juji ba, kuma ba za su gani ba insha Allah. Shi yasa kasa masu mulki su rike dukiyar kasa,
ko su kasance kan ma al'umma wallahi gurgudu abinda zaku yi shi zaku yi zaku bar al'umma ko suna ci suna sha kuma suna rayuwa ba za a taba zama a waye gari al'umma musulmai ba wanda zai bada abinci ba wanda ke da abinci kowa ya mutu danyuwa ba wannan Allah ya hana wannan yayi ma manzon Allah alkawari darajar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yasa an kace sai kaga bayan al'umma musulmai sai sun sha wahala sai sun yi talauci sai sun ci abinci a juji sai sun yi wata kashe su kana jayayya da mu'jizar mu mu'jizar da Allah ya ba manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya ba sallallahu alaihi wasallam in kana cikin al'ummar manzon Allah sai kai albishir ka kwantar da hankalinka abinda ake so kai kai ka manta da kowa Allah ya gama da komai Allah ya magata lokacin da aka yi manzon Allah wannan alkawari kana nan ina nan mun san abinda zai yi to Allah ya kare ni Allah ya kare ka ya kare ni ya kare ta ya kare kowa da kowa saboda me albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an zo an kwaci kasan Filistino to ga duniya duk suna la'anta kuma ana kai kudi ana taimako ba haka bane ba mai dutse na fada da mai makamin nukiliya kuma wannan ya gudu wannan ya gudu banda Allah ya zai wannan ba ran da za a zo sai ran da Allah ya sa wannan duniya lokacin ta ya kai za a tashi shikenan sai a ce wa nufikha fis-sur wannan ba makamin nukiliya zai ba busa za a yi a cikin kaho fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah da masu makaman nukiliya da masu AK-47 da masu duwatsu da masu komai da komai fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idhahum qiyamun yanzuruna sai a sake busa ta biyu sai kowa ya waye gari gashi ya tashi tsaye farfajin alkiyama kowa yana kallo me za a yi yau ina muka waye gari yau duniya an gaba da ita yau ma natu sama'a ka tayyi sujilla lil kutubi kama bada na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna wannan abinda ka sani duniya duk babu su an canza tsari babu wannan kaza an gama da wannan tsarin rayuwar wata rayuwa ce daban fa idhahum qiyamun yanzuruna sai kowa yana tsaye kallon me za a yi yau gashi nan bamu da iko tsirara ma muka tashi bamu da riga balle AK-47 bamu da riguna balle makaman nukiliya bamu da riguna balle kaza to an waye gari ranar lahira kenan an shiga wani hali kenan kuma daban sabarin abinda ka sani a duniya to shine ran da Allah zai tashi alkiyama kenan amma babu wani makhluki a duniyan da zai tashi alkiyama dan halittan Allah ya baka sa'adadin su ba wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu halittan Allah ya baka san duka ba iyakacin abinda ka sani abinda inda jirgin ka zai kai ka je ka sani sauran abinda Allah ya halitta ai baka san su ba sai in Allah ya gana ma to shine zaka tashe su abinda baka sani ba baka san yanda yake ba baka san inda yake ba ya za a yi ka tashe shi ba za ka iya ba babu ma ukurima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi nuzuli ta'ami min as-samai an yi wannan to ai an samu annabi Allahumma anzil alaina ma'idatan min as-samai takunu lana idan ba an saukar da abinci sama ba manzo Allah kai ma an saukar maka abinci daga sama mu'jizatan laka shine ce babu ma ukrima bihin nabi sallallahu alaihi wasallam bi nuzuli ta'ami min as-samai mana manzo Allah ma an saukar mishi da abinci daga sama kenan ko to zamu gani ya za a yi abin mamaki shine duk abinda aka ce Allah ya ba manzo Allah na mu'jiza ba fada ake yi ba shikenan fa a sha shayi ko a ci gurasa ko a ci kilkiya zo a fada ba a'a za a ce qala haddasa na kaza sai a kawo nassi abin da ke tabbatarwa ba fada ake haka kawai a je ana ta rudu da hayaniya da abin da ke a'a sai an kawo nassoshi da ke tabbatar da cewa manzon Allah ya bashi wannan abin ba waiwai ba ne an fahimta sai ce babu ma ukrima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi nuzuli ta'ami min as-samai abinda ya fada kenan to me yace hujjarka sai ce qala haddathana muhammad ibn al-mubarak qala haddathana muawiya ibn yahya
قال حدثنا أرطى ابن المنذر عن ضمرة بن حبيب قال سمعت مسلمة السكوني وقال غير محمد سلمة السكوني كو مسلمة السكوني كو سلمة السكوني قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي منا وجم من الله صلى الله عليه وسلم إذ قال قائل سيوان ميتنبايا يجي يا رسول الله يا من الله صلى الله عليه وسلم هل أتيت بطعام من السماء إيه bannin manzo Allah ibu ai inda in an tambaye ka kai fushi to babu abin da zaka fada ne shine zaka yi fada eh baya mai abin fada baya fada sai in baka da kazo kana cewa kai ne in an tambaye ka baka rabi sai ka zazzaro idanu to shi yasa kowa kafin a kai wannan matsayin an tara ɗan daba da muridai da me eh ɗan daba da wani zai taba mallam sai su tashi su yi hayaniya shi yasa mallam baya tabuwa shi yasa mallam sai ya fada abin da ya ga rama ya kwana lafiya da ku kun san ɗan daba ɗan siyasa kadai ke tara ba ɗan siyasa kadai ba wallahi to an daina wai baya so a faɗa zai ya shafe shi wallahi tallahi ana tara duk wanda ya san ba shi da gaskiya sai tara muridai ko almajirai ko ɗan daba ai suna ne ai suna ne aiki ɗaya ake yi wannan ce ɗan daba wannan ce menene wannan ce menene wannan ce menene amma duk aiki da ake ana kare ƙarya ne ana kare ƙarya ne to ga wani ce ya rasulullah hal utita bi ta'amin min as-sama ya manzo Allah an taba kawo maka abinci daga sama kuwa mun gani ka sa hannu cikin abinci ya shi mutane duk wannan mu'jizozi ne to an taba sauko ma da abinci daga sama قال نعم wannan shi ya isa nassi akan haka tunda manzon Allah ne yace na'am fadar manzon Allah na'am yafi karfi da kaga abincin ma yana saukowa na'am yace eh sai kuma me yace utitu bi ta'amin qala ya nabiyallahi hal kana fihi min fadl yace an ba an sauko min da abinci yace akwai wata falala a cikin yin haka qala na'am yace eh qala fama fu'ila bihi to me aka yi da abincin qala rufi'a ila sama'i wa uhiya ilayya anni ghayru labisin fikum illa qalilan aka daga abinci sama ya aka ce ni ba zan zauna cikin ku ba sai lokaci kadan mana alama kenan ko summa talbathuna hatta taqulu mata mata sannan ku saura ku rayu har kuna cewa mata mata yaushe ne ma yaushe ne ma summa ta'tuni asnadan sannan za ku zo mini tawaga kungiyoyi kungiyoyi yufni ba'dukum ba'd sashin ku na karasa sashi bayna yadai sa'a mautani yufni ba'dukum ba'd abinda manzo Allah ya nema kenan aka hana shi ya nemi hudu aka bashi uku amma sai Allah ya ce a wannan ba zan baka ba babu wani arne da zai zo ya gama al'ummarka amma fitinan su a cikin su ne wannan fitinan wannan waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun an fahimta bayna yadai sa'a mautani shadidun ba'dahu sanawatu zalazil akwai mutuwa mai tsanani sa'annan kuma akwai zalazil girgizan kasa ko Abuja kun ga girgizan kasa ko wannan aina mahallu shahid da manzo Allah ce na'am an sauko mai da abinci sama kenan maganar manzo Allah ta fi kaga ga abinci ma yana saukowa saboda idan ka zai yi ya dore ka an fahimta قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا سليمان التيمي عن أبي العلاء عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بقصعة من ثريد فوضعت بين يدي القوم أنكاو أكشين الثريد شيني أكاو قراصة برودي أين يكا أزوب ميا أتكي بين يدي القوم فتعاقبوها إلى الظهر من غدوة
tunda asuba al'umma tazo tana cin wannan abincin tunda safi har zuwa azhar abinci bai kare ba yaqumu qaumun wa yajlisu akharuna wa'annan su ci su tafi wa'annan su suna ci su tafi fa qala rajulun li sabrat bin jundubin sai wani ya fada ma sabura dan jundubin yace masa amma kana tumaddu ba ana karuwa bane ana kawo muku madadi ba wa qala samura min ayi shay'in ta'ajabu eh samura ce me zai baka mamaki ma kana tumaddu illa min hahuna ma kana tumaddu illa min hahuna idan mana hahuna daga sama kenan wa ashara bi yadihi ila as-sama'i ya nuna daga sama ake saukowa da shi yanzu magana samura shi fi karfi a cikin nasi ko ko fadar manzo Allah na'am fadar manzo Allah na'am sallallahu alaihi wasallam babun fi husnin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam babin da yazo na bayanin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don an ce munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husn fihi ghairu munqasim ai kyan manzon Allah ba wanda ya samu irin shi munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husn fihi ghairu munqasim haka aka fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam al-Usairi kenan ku قال حدثنا محمد بن سعيد قال أخبرنا عبد الرحمن بن محمد عن أشعث بن سوار عن أبي إسحاق عن جابر بن سمرة قال أنكر بودك الصحابي الجليل جابر بن سمرة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إطفيان ناقب أنزل الله أتكن دريمي حسكي وعليه حلة حمراء ياسا تفاجا فجعلت انظر اليه والى القمر كين ان كلي وتا ان كلي منزو الله ان كلي وتا ان كلي منزو الله واني ني في حسكي قال شيء فله وكان احسن في عيني من القمر والله منزو الله يفي كيو ايدونا يفي وتا كيو حسكي صلى الله عليه وسلم munazzahun an sharikin fi ma hasinihi a cikin kyawunshi manzon Allah fajawharul husn fihi ghairu munqasim shine aka bada misali faddurru yazdadu husnan wa huwa man fa laysa yanqusu qadran ghairu munsajim ay lu'lu'i yana kara kyau in aka shirya shi aka shirya shi in aka cire shi aka tarwasa darajar sa za ta ragu ne darajarna nan lu'lu'i ne lu'lu'i ne ko قال أخبرنا إبراهيم ابن المنذر قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل ابن إبراهيم ابن أخي موسى عن عمه موسى ابن عقبة عن قريب عن ابن عباس قال أنكر بودك عبد الله بن عباس شيتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutafallijati ina ma na mutafallijati masu goge hakora zuwa yace manzon Allah mai hushiriya ne hushiriya kuma mai kyau idza takallama ru'yaka an-nuri yakhruju min bayni sarayahu in manzon Allah ya magana sai a ta ganin haske da fita tsakanin hushiriyarsa sallallahu alaihi wasallam haka ne duk sa'an da aka ce manzo Allah na da kaza sai an kawo haddasa na fulana har a kai sai a fada to tabbas kenan ba rudu ake yi lawla al-isnadu la qala man sha'a ma sha'a qala akhbarana mahmud ibn ghailana qala haddathana yazid ibn harun qala anba'ana mus'ir an abd al-malik ibn umayr qala qala ibn umar عبد الله بن عمر يجي ما رأيت أحدا أنجد ولا أجود ولا أشجع بنقوان مي كرمتي دا بيوا دا بايروا با كوكو مي كرمي شجاع ولا أوضع كما بنقوان مي حسكي مي كلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم كما منظر الله با يقول عبد الله بن عمر
ai hujja ne tunda shi ya ga manzon Allah kuma sahabi ne kuma yace ga abin da ya gani to me zaka ce dole sai sallallahu alaihi wasallam قال اخبرنا ابراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا اسامه ابن زيد عن ابي عبيده ابن محمد بن عمار بن ياسر قال قلت للربي بنت معوذ ابن افراء ما فدا ربي ار معوذ بن افراء سفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم كي كسفتا من منزون الله صلى الله عليه وسلم تندكين غنش قالت سيتا تشي يا بني يا كيدن دانا الامر ان با سوكي ني دشي با لو رايته رايت الشمس طالعه ان كغا منزون الله كغا رانا تانا هدوء كمان رانا تشي كغانتا تانا هدوء اي كانا غانن منزون الله تو كغا حسكي كينان كمان رانا تشي تهدوء صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم قال اخبرنا حجاج بن المنهال قال حدثنا حماد بن سلمة قال انبانا ثابت عن انس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عن انس ونين انس خادم من زو الله شيسا تتبسني ابن دي فدا يا غن يا رايده من زو الله صلى الله عليه وسلم شي يجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون أزهر اللون شيني فري يحدد أن جاجاك أن يافي كيو أو جل رباوة كأن إرقه كأن إرقه اللؤلؤ كاتي يقول من منظر الله إن ينا وداجي قدانا جكيش كمان لؤلؤ إني حسك الله جاجي كمان لؤلؤ إذا مشى تكفأ إن منظر الله أنا تفيا أنا كركتا زواغ بحكا وما مسست حريرة ولا ديباجة ألين من كفي فانتبرك ولديباجك ولا من لوشي كما هل نمز الله صلى الله عليه وسلم ولا شممت رائحة قدر أطيب من رائحته مسك ولا غيره فانتبرك ولكيشي كما كيشي كما هل الله صلى الله عليه وسلم هو مسك هو ولتراري دباكي saboda yawan shafa turare eh manzon Allah ya wuce unguwan zuwa anjima duk wanda ya shi ya bi wurin zai san manzon Allah ya wuce zai ji kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam eh ga wurin kai yana yabon abin nan din shi yace eh ba haka suke yake yi mun ba sallallahu alaihi wasallam قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك قال أنكروا لك سيدنا أنس بن مالك الله كرم سيدايتي خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم وترواية نايم من زؤال الله هدما شكرا تقص وترواية شكرا قوما يزون عينا من زؤال الله هدما ما هي في ستشي يا من زؤال الله قال أن يارو أنس ما هي في سأمر zai zo yayi maka hidima yazo yana yi maka hidima zai samu albarka ko yace na zauna na yi ma manzon Allah hidima shekara 8 wata riwaya shekara 10 fa ma qala li ufqad wala qala li shay'in sana'atuhu lima sana'ata kaza wa kaza aw halla sana'ata kaza wa kaza bi taba yin fushi yace uf ba bi taba cewa dan me kai kaza ko dan me ba kai kaza shekara 10 shekara 8 sai da manzon Allah hidima manzon Allah bai taba kama shi da laifi ba yanzu wa aka yabo kenan eh manzon Allah me ake yabo na manzon Allah hakuri to duk hakurin manzon Allah an aka yi kuskure da Anas yayi kuskure manzon Allah zai kiyaye shi eh صلى الله عليه وسلم وقال
لا والله سيجن نارن سيد الله ما مسست بيدي ديباجا ولا حريرا الين من يد رسول الله صلى الله عليه وسلم بتبرك ديباجي يتبر ديباجي كوانا أو ميلوشي كمان لوشي حنم منظر الله صلى الله عليه وسلم ولا وجدت ريحا قد أو عرفا كان أطيب من عرف أو ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم ban taba jin wani kanshi ba kamar irin kanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan suna fadar abinda suka gani ne da abinda suka ji ba waiwai bane ba rudu bane an fahimta qala akhbarana muhammad ibn yazid ar-rifa'i qala hadathana abu bakr an habib ibn khudra qala hadathani rajulun min bani quraish qala كنت مع أبي حين رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ماعز بن مالك يجي إنا تاريدا مهيبينا ألوكا چند أكي جيفي ماعز ابن مالك الأسلمي واندي كذا أكي جيكا جيفيش فلما أخذته الهجارة دي يجزا في الدوس جيفا فلما أخذت الإجارة أعربت فضمني إليه فسال علي من عرق إبته مثل ريح المسك يجي ده يجي زافين دوسي سيركي جيه فرغتا سي منزو الله يكاماشي ده منزو الله يجاوش يكاماشي يجي جيشي سيجي سي يجي كنشي محمد تم منزو الله كما يبيا في كومي كنشي قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق عن البراء وسأله رجل قال أرأيت كان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف كباني لاباري فسك منزو الله صلى الله عليه وسلم كمن تقول بيتك قال لا مثل القمر إتي كمن وتا تقول بي أي كرفي نزيد وقوكو ندسو إتي فسك منزو الله كمن وتا تكي sa'annan kuma ga haske yanda wata take da kuma haske yanda wata take da shi haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take qala akhbarana yazid ibn harun kana amba sharikun an al-a'mash an ibrahim qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yughrafu bil-layli bi rihi at-tib yace ana sanin manzon Allah cikin dare da kanshin turare ko min duhu in manzon Allah ya wuce waje in ka zo ka wuce waje sai ka ji kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zamana suna yace alam tara yani kullama jitu tariqan wajadtu biha tiban wa illam tatayyib alam tara yani kullama jitu tariqan baka ganni ba duk sa'an da nazo mata a cikin dare at-turuq al-majuu billahi wajadtu biha tiban wa illam tatayyib zan ji kanshi a jikinta ko da ba ta shafa turare ba to me ke sa haka nan yawan sa turare to balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ba zai iya zama ba sai da turare yana ganawa da mala'iku yana ganawa da fulani da fulani sallallahu alaihi wasallama qala akhbarana malik ibn isma'il qala hadathana israfu ibn al-fadl ibn abd al-rahman al-hashimi قال عن باء المغيرة ابن عطية عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يسلك طريقا أو لا يسلك طريقا فيتبعه أحد إلا عرف أنه قد سلكه من تيب أرقه أو قال من ريه أرقه ويجسع أن من زؤال الله يشيك هنيا يتفي دقا بايا إنك زوكوبة كسر من زؤال الله يبي وجنبا كان أتفيا سيكا جيكا من زؤال الله شيكا سنشي واللي من زؤال الله يبي وانا هنيا صلى الله عليه وسلم اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت تبارك ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.